assalamu alaikum. Muna matuƙar farin ciki yau mun shigo wannan kasuwa mai imani, kasuwa mai daɗi, kasuwa mai sa'a, kasuwa mai mutane. Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah ya gyara mana ƙasanmu, Allah ya gyara mana jihanmu. Wannan laruran da aka shiga cikinta, wannan annoba wanda ake kira APC a Kogi, Allah ya gyara mana ita, Allah ya mana maganin yunwa. Ni haifafen ɗan Kano ne, saboda haka ba yaudara ba ƙarya, gaskiya ɗaya ce. Ba za mu yaudare ku ba, ba za mu yi muku ƙarya ba, ba za mu zo mu ci amanan ku ba. Mun ɗauki alƙawari.